Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau ina gabatar muku da wani aiki da ya kamata a ce mu kasance muna wannan aiki. So wayansu suna yawan biyo ni private ta WhatsApp suna mun tambaya ta yaya za a yi wannan aiki na yanda za ka yi ka yi hacking na kawar budurwarka ko kuma wani dan uwanka wanda kake da iko da shi. So naga idan dai har ya kasance mun yi wannan bidiyon mun daura a YouTube, kasancewar YouTube sun a dokansu ba sa bukatan bidiyon da ya kasance ya shafi bangaren hacking. So shine naga ya dace a ce na yi bayani, zan aje link na group a cikin kasan description. So idan dai har kana bukatan wannan bidiyon sai dai mu yi shi a cikin group, a daura shi a group. So idan dai har kana bukatan ma ka koyi wayansu hanyoyi da zaka dinga bibiyan mutane ko ta Facebook ko ta WhatsApp, zan nuna maka a cikin group din nan. So amma sai dai mu dinga yin bidiyon mu daura shi a group din. So kasancewar zamu bude sabon group ne, amma idan dai har kana bukatan ka shiga cikin wannan group din, zaka yi joining. Idan ka yi joining akwai kuɗin da ya kamata a ce ka biya naira 200 ne kacal. So idan ka shigo ka yi joining zaka biyo ni private kamun magana sai in baka account number. Idan ka tura kuɗi ka yi screenshot, to duk lokacin da aka yi bidiyon za mu daura a cikin group din. So idan mun daura bidiyon a cikin group zaka kalla, sannan ka koyi yanda ake yi da kuma yanda ake kare kai daga hackers. So wannan hanya ce na ga ya dace a ce na muku bayani. Duk wanda yake bukatan shiga cikin wannan group din, zan aje link a kasan description. So sai ya shiga ya joining. Idan yana bukatan wannan bidiyon, duk wanda ya shiga ya joining alama ce na yana bukatan ya yi joining a cikin group din. So idan da har ka shiga ka yi joining zaka bi ni private kamun magana cewa kana bukata. So duk wanda ya kai mun magana kuma ya turo kuɗi, so insha Allah za a ware mutanen da suka biya kuɗi a bude wani group daban, sannan sai su joining. Duk wanda ya biya kuɗi za a tura mishi link na wani group din daban, wanda a nan ne za mu saki bidiyon, zai shiga ya joining. Bayan ya joining insha Allah da mun saki bidiyon za a daura inda zaka koyi komai da komai. So nagode da kallon bidiyon nan. Idan ka ji daɗin bidiyon nan ka danna mana like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai-akai. Sai idan mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba, mun gode.